Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana na wannan gidan Darul Dalili Foundation TV 3 gida da Allah ya yi wa albarka na kowa da kowa fatan alkai. Wato matsala na tari ga mai fama da damuwa na tari. Kowane irin tari ne, ni ban rabe cewa wai tarin kaza ko tarin kaza ba. In dai tari ne kana tattari sosai kuma ka kasa samun sauƙin shi. To ga abin da ake amfani da shi da yadda Allah ana samun sauƙin sa sosai. Sosai ana samun sauƙin sa. Sirri ne mai matuƙar amfani. Dan kana da matsala na tari ko kuma wani ɗan uwanka ko kai, sha Allah ta'ala ka ɗauka ka jarraba. Wannan ciwo ne na maganin tari sosai fa. Domin shi tari ciwo ne. Gaskiya tari ciwo ne sosai. Akan jingina shi kuma da matsaloli da yawa. To amma dai wanda duk Allah ya shafa da wannan matsalar Ubangiji Allah ka yaye mishi. Kuma ga sirri na bada mai sauƙi ya ɗauka ya jarraba ka gani insha Allah za ka samu sauƙi. Wato ana samun cinnaka. Cinnaka wannan cinnakan nan mai rai fa. Cinnakan nan mai kaman kiyashin nan cinnaka ake samu. In ka samu cinnaka ƙwara ɗaya za ka samu, sai ka samu auduga. In ka samu auduga sai ka saka cinnakan naka a cikin auduga, sai ka naɗe shi a cikin audugan nan, ka naɗe shi ka yi shi kamar laya. Ka sa mishi zare ka naɗe ka ƙara sa mishi zare ka naɗe sosai ya dunƙule kamar laya. To mai wannan matsalar na tari sai a rataya mishi a wuyansa. Sannan a samu lemun tsami ƙwaya 3 sai a yanka shi. An yanka wannan lemun tsamin an matse ruwansa a cikin kwano, sai a samu zuma cokali 3 sai a zuba ciki, sai a karanta masa Fatiha ƙafa 41 sai a bashi ya sha. Kullum haka za a yi kwana 9 ga mai fama da matsalar tari. Amma ranar da kai wannan sau ɗaya ranar tarin zai ɗauke, amma a ci gaba da yin shi har kwana 9 domin ya kashe ciwon da yake jikin mutum. Shi mai ma'ana wato wannan layin da ake rataya wuyanka ranar dai ba za ka yi tari ba. Sabida abin da yake yunƙuro maka ya sa ka yin tari, to in ka ɗaura wannan cinnakan ka yi laya ka rataya wuyanka, wannan abin da yake taso maka yana sa ka tari kana fita cikin hayyacinka, to ba zai ƙara tasowa ba. Shi kuma wannan lemun tsamin da ake yanka ƙwaya 3 ake sawa, sai a yanka shi sai a samu zuma cokali 3 sai a zuba ciki, sai a garwaya, sai a karanta Fatiha ƙafa 41 sai a ba mai wannan tarin ya ɗauka ya sha. Kullum haka za a yi masa, har kwana 9. Insha Allah ta'ala kafin kwana 9 wannan ciwo na tarin ya kashe ciwon da yake ciki, kuma wannan layin zai hana yunƙurawan tari. In ya daina tari daga ranar ya cire layin kawai. Insha Allah ta'ala wannan shine maganin tari mai sauƙi. Duk wanda ya jarraba zai ji daɗi, zai yi wa Allah godiya. Mun bada fi sabilillahi. Wannan matsala na tari kenan. Allah ya sa mu dace.